Barka dai malam. Barka dai malam. Barka. Mu daga kamfanin MYA Entertainment. Mun zo ga lafiya ne domin mu sanya kuke mu'amala da mutanen garinku da wayanda ma ba na garinku ba. Ma'ana baki. Yawwa. Mu dai muna zaman lafiya ne da juna. Kina ji ko? Muna zaman lafiya ne da juna kuma ba mu fada da juna ba. Kina ji? To malam, mun ji labarin akan mutanen lafiya sun fi yawan zagi. Juwan dan buran uba ne ya ga muka. Wani dan buran uba ne ya ga muku? Ku ga mun dan buran uba ne ya ga muku an fi yawa zuwa yau. Muna yawan zagi. Eh, wai ya ga muku muna yawan zagi na ya ga muku. Buran uban ke ban yin magana na. Ya ga ku shi yace muna yawan zagi. Buran uba ne. Kaba da mai buran uba ne. Ni zamu buran uba. Eh, kawa ka ce lafiya muna zagi. Sai na ci kutuman jikan bambam buran. Kai. Sai ku ga mun wanda ya zagi.